Barkanku da wannan lokaci, da fatan na samu kowa cikin ƙoshin lafiya, ya gida ya aiki ya kowa da kowa. Sai kuma da ku gani nan ne ina haɗa bakin lalle ne. Yar uwa kin san cewa lalle yana ɗaya daga cikin sana'ar da zaki iya koya, ba sai kina yin lalle ba. Sai da kayan haɗin lalle ko kuma sai da lalle shi ma wani riba ne can daban. So kuma da ku gani gashi wanda kuke gani hydrogen ne. Ina so in jawo kowanne mutum da ke cikin wannan platform ɗin nan. Kada manta a subscribing, a liking, a sharing. Ki sani cewa ba komai zaki dinga gwadawa da abu ne danganci social media, mostly in ya kasance chemical. Ki daina gwada duk wani abu da ka gani a social media. Wani kan shi ba kawai zama ya rasa me zai kawai sai recording ɗin shirme. So don Allah ke kamar da kuke gani. So na zuba guda ɗaya bai yi mun ba, na ce dai bari in ƙara ɗaya. Insha Allah zan saki video ɗin yadda zaki haɗa bakin lallen ki practically, wanda ba tare da an sa ya tsala ki rinka jin zafi ba. Kuma akwai riba in kina business ɗin lalle, kina sayar da kayan lallen ki, ko kuma in ce in kina lalle a ce kina haɗa lallen ki da kanki, akwai riba sosai a ciki. Saboda kun ga lallen nan, ni na jima da na yi shi, amma har yanzu ina amfani da shi. Zan je gidan lalle bana buƙatar sai lalle. Kar a manta a subscribing, insha Allah muna nan tafa za mu kawo.